Salamu alaikum, sunana Mustapha Aliyu. Abokan ƙuruciya suna kirana da gatai. Ni ne zan kasance da ku a cikin shirin farko mai taken gabatarwa. Ma'ana, gabatarwa ga wannan tasha mai suna kimiyyar na'ura. A taƙaice wannan tashar mun ƙirƙire ta ne don taimakon al'ummar arewacin Najeriya da ma duk mai jin yaren Hausa don taimakawa a ɓangaren ilimin fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta, da ma dangoginta cikin harshen Hausa zalla da ɗan abin da muka sani. Za mu dinga koyar da yadda za a yi wasu abubuwa a aikace, kuma za mu dinga sa wasu darussuka a kan ita na'urar. Za mu dinga ko wasu fasahohin muna yin bayaninsu. Wanda bai taɓa karatun boko ba zai iya bibiyar mu, da ma mai karatu matakin firamare ko secondary har zuwa ƙololuwa. Kawai abin da ake bukata dole ka zama kana da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa kamar haka. Smartphone, ma'ana babbar wayar hannu, ko kuma tab, ma'ana faffaɗar wayar hannu, ko kuma ita kanta kwamfuta, ma'ana na'ura mai ƙwaƙwalwa. Alal aƙalli dai a ce kana da ɗayan biyun su, tab ko smartphone. Dalilin da ya sa muka sa wayar hannu saboda alƙaluma sun nuna cewa Afirka na da mutum miliyan 601,643 na masu amfani da intanet. Mafiya yawancinsu na amfani ne da wayar hannu. Najeriya ke kan gaba da yawan masu amfani da intanet, wanda yawansu ya kai mutum miliyan 109,200,000. Kaso 82 cikin 100 na masu amfani da intanet a Najeriya na amfani ne da smartphone, ma'ana wayar hannu. Kaso 16 ne cikin 100 kawai ke amfani da na'urar kwamfuta ko laptop. Muna da tasha a YouTube mai suna kimiyyar na'ura. Haka ma muna da page, ma'ana shafi a Facebook mai suna kimiyyar na'ura. Haka nan ma a Twitter da suna kimiyyar na'ura. Sai dandalinmu na WhatsApp shi ma dai da suna kimiyyar na'ura. Duk waɗannan kafafen mun sanya link ɗinsu a nan ƙasa a cikin description, saboda haka sai a duba a join a following. Sannan muna maraba da shawararku da ma tuni ko gyara akan duk ganin bidiyon da muka wallafa. Don mu haɗu a bidiyo na gaba, kar a manta a yi mana subscribe.